Ahmadi. Allah ka ji kan Sharif Rabi'u dan Fadima, dan Usman Baba sha'irai duk mun sallama. Yau ya rasu Alhamis cikin azumi rahama, yana gun kakan shi yanzu Allah wahidi. Ya haƙuri yan uwa abin yayi mana raɗaɗi, Allah ya karɓi dan gidan Fadima Sayyidi. Ramar da Rabbu jaddada wa Sharif shahidi, haɗa shi da kakansa Mustapha Al-Amjad Samadi. A babu tuni gare mu wayo ni na san in na faɗa gaba ɗaya za mu jidum, amma bari in faɗa kawai mutuna mu yi jigum. Idan yau ba sidiya ya zami ta Allah karo dubin salati ga mubaddali, alaye har sahabu sa masu tawakkali, har da waliyai da sharifai 'ya'yan munzali. Asaba basharu uban kwarai mai mana tanadi, uzuri ne da baitukan ko ba ku san shi ba. Yaran jagayya jarumi me ya ba shugaba, dan amace ne a baba da sharu har gaba. Muna tare da kai Sharu, ka kai mu gidan Amujadi.